So Bismillah, should go. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, sannun ku da zuwa. Yawa momi, ina wuni? Lafiya kalau. Baba, ina wuni, ya aiki? Lafiya kalau, ya mutanen gidan. Suna nan lafiya. Ga cincin nan mutuniyar ka tayi maka. Wallahi momi, na koshi. Aha, ba kai ko ka daure ka ci. Wallahi baba, na koshi. To bari mu baku guri ko kunyar mu kake ji. A'a wallahi baba, koshi kawai nayi. Ba sweetheart ka ci mana. Baby na koshi. Saboda fa ka ce kana son ka ci cincin, shi yasa nayi maka, ka daure ka ci ko biyu ne. Wallahi baby na koshi. To bari na je na kawo maka drinks. Ai tafiya ma zan yi, ana jira na a wajen aiki. Cin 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 to ga drinks ka sha. Ai ki bar su kawai baby, na gode. To ka gaida gida. To gida ya ji. Ikon Allah, yau kuma ruwan cin cin ake yi? Kumanta, please subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun daura sabon shirin.